mai dala yau zaka fita sana'a ne? Kai breaking gaskiya ina jin yau Sale zan kasa saboda mutanen Sale boy. To ya zan yi? Dole in fita yi. Gashi mutanen sun samu a gaba. Haba duba mana. Haba. Adaidaita na ce adaidaita ne. Mutunci na ni shi ne mutunci na ne. Za mu tafi wanguwa da shi muke tafiya da yan uwa. In kun kana mu so kuke wajen magana. Sale boy da wace magana. Ana son rufe mana hanyar neman abinci mana. Wallahi na ranse da Allah ko za a kama ni a yanka ba za na fasa fitowa na faɗi dukkanin koken jama'a ba ni ma don a daidaita ne. Yanzu haka tsarin zai tafi ana lalika mana kudin haraji kudin balas duka ya tafi wani kudu ba sai aikin zai je ya kai wa mama da baba wani kuma iyalinsa wani yan uwansa wani kanwarsa to amma abin yayi zafi idan mun haɗa ku da Allah me za ku ce a ranar gobe ku dube shi wai shi babba burinsa ne ya cuci mutane kudin ma idan kun tara kowa ya san da na ramun ne kowa ya san da na ramun ne. Adaidaita na ce adaidaita ne mutunci na ni shi ne mutunci na ne za mu tafi wanguwa da shi muke tafiya da yan uwa in kun kana mu so kuke mu ja magana. Akwai magana mai dan na faɗi da akwai rigima domin kar a kuma mace ta haifi mace kun ga ai an kuma garin tone-tonen allura za ta tono garma. Yan adaidaita sau mutu za mu daidaita. Yan adaidaita yau akan wani ne za mu fafata. Kome aka ɗauko sai a ce yan adaidaita. Ba mu gane ba mu ai ba mu gane ba. Gwamnatin nan mun gane ba san ganin mu take ba. Gwamnatin nan mun gane ba san ci gaban mu take ba. In na bar sana'ata ko budurwata me zan bata sai dai kuma bata in je in yi ƙoƙarin yin sata. Adaidaita na ce adaidaita ne mutunci na ni shi ne mutunci na ne za mu tafi wanguwa da shi muke tafiya da yan uwa in kun kana mu so kuke mu ja magana. Adaidaita sahu ko kuma na ce masa dan sahu wai mai suka yi bugu kuka ce har sai kwana uku kun ce musu tara su zo suna ta biyan ku wai duk da kan ma kun ce baya isar ku da shi suke ci suke sha. Da daidaita sau waɗansu sun yi aure da daidaita sau suna kula da iyaye da daidaita sau komai idan kuka ɗauko kukan saka sha dan sau hatta manyan kaya kukan saka sha dan sau suna zama na mutunci ba su shaye-shaye dukansu suna zama na lumana ba su yi rigima dukansu amma da dakan wai komai sai ku ce yan adaidaita. Adaidaita na ce adaidaita ne mutunci na ni shi ne mutunci na ne za mu tafi wanguwa da shi muke tafiya da yan uwa in kun kana mu so muke mu ja magana. Adaidaita na ce adaidaita ne mutunci na ni shi ne mutunci na ne za mu tafi wanguwa da shi muke tafiya da yan uwa in kun kana mu so kuke mu ja magana. Problem.